Kansiloli da 'yan majalisu waɗanda suke a ƙarƙashin jihar Kano, wato dai musamman shugabannin local government na jihar Kano, sun fara ƙorafe-ƙorafe ganin har yanzu ba su ji wani allowance da yake shigo musu cikin account ɗinsu ba, inda suna kawo buƙatarsu na gyara local government ɗin tasu, amma kuma sai su ji an musu dima. To, shugabanni wayanda suke a local government sun fara maganganu akan wannan gwamnati. To mai sauraro, kada ka manta idan wannan ne farkon iso kan ta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin shirye-shiryen idan mun dora. Bayan wannan ƙorafe-ƙorafe da yake zuwa kunnuwan Abba Kabir Yusuf, ya fara bayyana musu cewa tabbas wannan fa gwamnatin da yake jagoranta ba fa gwamnati ce wadda aka musu a baya ba, inda yake cewa tabbas duk waɗanda suke zuwa suke sata kuɗi su ce za su yi aiki a local government ɗinsu ba yi suke ba, tabbas ba ta yadda za a ɗauki ruwan kuɗi ya ba su domin su je su handime su, inda kuma nan idan shi zai bayar a aikin zai iya bayarwa aikin ba tare da ya ba wa ɗan majalisa ko kuma ciyaman na local government ba. Bayan wannan abubuwa da suke faruwa, tabbas sun fara tunanin cewa sun yi zaman mitin inda suke cewa za su fara gudanar da mulki tsakaninsu da Allah, inda kuma akan ya gano wani bakin zare na cewa tabbas wannan kulle-kulle suke so su yi don su samu wannan maƙudan kuɗaɗe, inda yake ce musu ba mitin ba, ko me za su yi ba zai taɓa yiwuwa ya je ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya ba su ba, muddin ba a je an nuna masa inda za yi wa aikin ba. Ya ce fa shi fa yana gargaɗin su da cewa tabbas a gwamnatinsa ba za a yi sata ba, inda yake cewa shi fa wannan gwamnati, shi mulki idan kaga an baka ikon Allah ne ya tsaga ma daman da za ka yi wannan mulki, don haka babu abin da zai sa ya zo yi abin da zai bata mai lahirarsa ya bata mai duniyarsa. Bayan wannan tunani da Abba Kabir Yusuf ya yi mai kyau, inda mutane suke ganin cewa tabbas idan wannan mutumi ya fito ɗan takarar shugaban ƙasa, tabbas zai iya ci, inda kuma mutane da dama sun fara tunanin cewa shekaru da ake ganin 2027 zai fito ɗan takarar shugaban ƙasa wanda za su gabza da hidin mai gidansa ta taɓarza. Ga Abba, ga injiniya Rabi Musa Kwankwaso a ɗan takarar shugaban ƙasa. Tabbas wannan abu shine wanda zai kasance abu na farko wanda aka taɓa yi a faɗin Najeriya, wanda kuma a hakan al'umma suke mai fatan cewa tabbas idan har ya gudanar da mulkinsa na shekara 4 daidai yadda suke so, tabbas ko da a ce bai fito ba za su ba shawarwari akan ya fito ɗan takarar shugaban ƙasa na Najeriya. To, ta wani bangaren mutane sun fara cewa har tun yanzu sun fara yankewa shugaban ƙasar Najeriya Tinubu suna ganin cewa ba zai shekara 8 akan mulki ba. Ta wani bangaren mutane sun ce tabbas wannan fa ba wani dogon zango zai akan mulki ba, tunda har yanzu ya fara sa mutane a gagarumar wahala, inda man fetur ya kai naira 500 da something, amma ta wani bangaren yanzu dan man da zaka sa a janareton kai awa 2 awa 3 sai ka sha wajen man 1500. To kaga wannan ba mulki bane wanda za a ji daɗin sa a Najeriya. Madadin a ce man fetur shine abincin ɗan Najeriya wanda zai sha ya ji daɗi, to yanzu an mai da shi shine mafi yunwa ɗan Najeriya. Ko mai saurare, kada ka manta idan wannan ne farkon iso kan ta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙarar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Ka kasance da Press TV 24 domin samun labarai da dumudumin su. Mun gode mai sauraro, kasance da wannan ta mai albarka a koda yaushe a duk inda kake.